Masha Allah, lalai marhaban izuwa dandalin bidiyoyi masu motsi ta YouTube. Ga masoya masu bibiyar fitacce ko kuma in ce matashin mawaƙin nan mai suna Auta MG Boy. Kai tsaye za ku iya kulla alaƙa da YouTube channel ɗinsa mai suna Auta MG Boy, wanda za ku ga yana ɗauke da subscribers 26,000 da kuma 40. Za ku ga cikinsa kamar haka, inda za ku iya kulla alaƙa da YouTube channel ɗinsa ta yadda za ku ringa kallon waƙoƙinsa da suka haɗa da waƙoƙin biki, siyasa, fina-finai da dai duk wani abu da yake da alaƙa da shi ko kuma masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Don samun waƙoƙin Auta MG a koda yaushe, kar ku manta da danna masa subscribe da kuma ƙararrawa da ke nan gefe, domin ta hakan ne kaɗai mawaƙin zai ci gaba da sanar da ku da zaran ya ɗora sabbin waƙoƙinsa.